bai iya yin wanka da iyalansa, bai iya cin abinci da iyalansa, bai iya guje-guje da iyalansa suna exercise tare, bai iya goyonta a baya yana mata dokin kara, ba zai samu satisfaction ba, kuma ba zai samu sha'awar juna ba. Duka annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yana yi. Abdullahi Gwandu mun san matsayinsa, babba ne a cikin daular Usman dan Fodiyo, amma duk da haka sai ya kwanta in ya je karanta dalibai sai ya dawo gida, sai iyalinsa da ce to tana so ta hau doki, sai ya ce to sai ya zauna a falo, sai ta hau gadon bayan sa ta zagawa da ita. Wannan fa shine aure, kuma duk abin da muka gani akwai hikima. So shi yasa wani lokaci sha'awar juna na karanci saboda daman babu intimacy, babu kusantuwa da taɗi da mu'amala tare da juna, to me zai sa yi sha'awar juna? ba zai yi ba. So haka wajibi ne wannan mu gyara na farko ta bangaren creating time for our family. Dole zama akwai time a awa 24, ba wai time din iyalai shine na bacci ba, dole ka ware awa 3, 4, 5 wannan na a zauna a yi karatu ne, a ci abinci tare, in ta kaba za ta exercise to mu je mu yi tare, ku zaga da ita a gida ku dawo tare, idan shi zai yi ki ce mu je in raka ka yi, ku je ku yi wannan ki raka shi yayi ya dawo, zai yi wanka to bari in je in maka wanka, ko kuma a'a bari in miki wanka, a'a mu je mu yi wanka tare. Waɗannan su suke kawo satisfaction a aure. Lokacin da aka rasa su to ko ba zai a samu satisfaction ba. A yau maza abin da aka duk an takura hukuk na aure kawai akan cefane da ciyarwa da idan bukatarsa ta kama, kuma hatta lokacin kamawar bukata shari'a ba ta ce mutum ya zo kusa da iyalinsa yadda kika san jaki da jaka ko taure da akuya ko rago da tunkiya ba. Shi yasa Allah ke cewa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kawunanku. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi duk da biyayyarsa ga Allah, ga hadisi a Bukhari a watan Ramadan Aisha da ke cewa yuqabbiluni wa huwa sa'im, manzon Allah yakan iya sumbata, yakan iya kisin matansa alhali yana azumi. Mu duba fa wannan annabi ne, annabin Allah, wanda idan da wai wannan kaskanci ne ai annabi ba zai yi ba, amma yakan iya kisin, ya sumbaci iyalansa yana azumi, yakan iya romansin iyalansa yana azumi. Har wani matashi ya zo ya tambaye shi a cikin hadisin Bukhari, zan iya sumbatan iyalina ina azumi? Ce kai matashi ne, in kana azumi ka hakura. Wani dattijo ya zo shi ya tambaye shi, ya ce kai dattijo zaka iya. A wani hali kuma ba wani matashi dama yayi. Duk hadisin na Bukhari. Malamai suka ce abin da wannan ke bayyana mana, idan mutum zai iya controlling kansa ba tare da ya ketare gona da iri na abin da ba ce a Ramadana ba ko a cikin azumi, to zai iya wasa da iyalansa. Idan ba zai iya controlling kansa ba, sha'awarsa na iya fin karfinsa, to anan yayi haramun ne. Amma dai muhallin shahid, Aisha radiyallahu anha take cewa yuqabbiluni wa huwa sa'im, yana azumi amma tare da wannan yakan sumbace ni sallallahu alaihi wasallam. Yanzu miji wani rabon da ya sumbaci iyalinsa ya kai wata guda, wani ya kai shekara guda. Annabi yakan yi romansin da iyalansa. Duk waɗannan ababe su suke ba da satisfaction. Idan ba mu buɗe da haƙƙi na aure muka ba wa juna haƙƙoƙi ba, to fa sai mu yi rayuwar ko mu je lahira Allah ya haramta mana aljanna. Don daga cikin mafi girman haƙƙi shine haƙƙin miji akan mace da haƙƙin mace akan miji. Alaƙar aure da hukuk nasa, malamai suka ce shine kaman a ce bafaje ya haifi sarki. Ai babbar magana ne. Shi auren ga mutane da yawa sunna ne, amma daga mutum kuma yayi aure sunna, sai ya zama akwai haƙƙoƙi na farilla sun kai 50 ko 100 a kansa dalilin yin sunna guda ɗaya. Ciyarwa wajibi, ilmantarwa wajibi, muhalli wajibi, tufatarwa wajibi, magani wajibi, yi mata nasiha wajibi, kula da addininta wajibi, kula da mutuncinta wajibi, ware lokaci nata wajibi, zama tare da ita wajibi. Not only that, kusantuwa zuwa gare ta wajibi. Duk waɗannan ababen wajibai ne dalilin aikata sunna ƙwaya ɗaya. Zama da iyalai, ga ko da hadisi na Malik bin al-Huwayd radiyallahu an, tafiya yayi irin yadda yau maza za su yi tafiya, mutum ya watsar da iyalinsa. Yayi tafiya, ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna wajen wata guda. Annabi ya ga zaman sa yayi ba, sai ya ce Malik bin al-Huwayd, irji'u ila ahlikum fa aqimu fihim fa allimuhum wa muruhum. Koma wurin iyalanka, ka zauna a cikin su, kar ka zo wajena nan kawai ka zauna. Ku rika tsaye da sallah a cikin iyalanku. Not only that, ku rika zama tare da iyalanku. Yace kuma ku rika ilmantar da su, kuma ku rika umurtar su da bin Allah. Annabi ya kori sahabi daga majalisinsa, ya ce koma wurin iyalansa. Wannan duka me yake bayyana mana? Satisfaction a aure dole ne maza da mata mu gane cewa ba ya kare baki kudin cefa bane, ko kuma ke ya kare ne kawai kadai ki dauka cewa miji ne sai ya bukatun da je kusa da shi. Wannan ba shine ka'ida ba. Hatta abin da zaki ki faranta masa rai wajen sanya kaya, tufatar da kanki, duka ana samun satisfaction a ciki. Kuma ba ke kadai ba, shi ma haka ya dace yayi.
don mafiya yawan mu maza ba ma gaye sai za mu fita waje. Wani inda aka ga yayi gaye daga ya an wuto da kaya za a saka an aje, to yaro zai fara cewa baba zan bi ka, saboda shi ya san yaron ba a wanka a yi gaye a zauna a gidansu. Su ma iyaye matan da dama haka ne, wata inda kawai ta yi gaye to anguwa za a fita. Waɗannan su ne ababen da za mu gyara duka mu samu satisfaction. Gyara su ba mustahabbi bane ko sunna, wallahi al'azim wajibi ne. In kwa ba haka ba, a yadda muke handling issues na aure zai zama sanadiyar shiga wutan mutane da yawa in our society ba aljanna ba. Don duk haƙƙin da mutum ya tafiye Allah zai tambaye shi. Sai point na biyu a cikin koshoniya naku da na gani da data analysis shine magana akan extramarital affairs. Extramarital affairs yana da, idan na fahimce ku da kyau bisa ga abin da ya dace a fassara shi da shi, shine mu'amala da miji yake yi a waje ya bar iyalansa a gida, musamman mu'amala ta sabon Allah ko mu'amalar da mace mai aure ke yi da wani namijin da ba mijinta ba. Wannan iya daga cikin mafi girman kaba'irai a musulunci. Miji yana da aure ya je yana fasikanci da wasu mata, ko mace na da aure ya zama tana fasikanci da wasu mata. Babban abin da wasu maza, babban abin da ke kawo wannan challenge shine idan ba a samu satisfaction na farko ba, to dole extramarital affairs ba za ku mutu daga gare shi ba. Ko da ba a yi ba, mutum imaninsa ya hana shi ko imaninta ya hana, to dole kuma ta rayu ko ya rayu cikin physical and psychological trauma. Dole idan mutum yana cikin damuwa da bai san yadda zai magance ta ba, ko tana cikin damuwa da ba ta da solution. Wajibi mu sani cewa addinin musulunci babu addinin da ke protecting rayuka a duniya irinsa.